Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare. Sunana Abdul Asamji. Maganar da ake ta sai ku sai akan fai za ta fashe. Gaske ne ko kuma ƙarya ne? Ku ci gaba da bibiyan mu domin ganin yadda za ta kaya. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Autan BBC Online TV. Assalamu alaikum dan samari da Allah yana son mu wata tambaya. To yalla bai bada umma ina jin Da farko ya sunanka? ni sunana Ismail amma an fi kirana da Ziko a cikin jama'a da wanda suka sani. Ok, duba da yanzu zaka ga maganar fai ne to ta kara da gari. Shin wai kana ga harsashen gaske ne fashewar da yiwuwar fashewar fai ko kuma a ƙarya ne? To ni ma nan da gani ni ma pioneer ne ina fai sosai dan ba ranar da bana ma yin din shi kuma gaskiya fai abu ne na gaske wayanda ba san shi bane ba shiga cikin sa ba san ya yake ba to su ne zaka ji suna ta daukar gabanin shashanci ne amma mu muke tare da wayanda manya ne a fai to dole mun sun bamu sun gaya mana duk yadda fai yake mun yadda mun amince har yau hago muna sa rai da mai fai in ya fashe to wata rayuwa za mu shiga jin daɗi da walwala fiye da yadda muka yi a baya. Yanzu kana ganin cewa dai akwai da na sani ga mutanen da ba sa yin fai kenan? A ba karami ba ma kuwa babban da na sani duk wanda baya fai ya tafka mugun kuskure. What? Dan ya shiga wani hali sai ya ƙara shi sai ya ga mutane suna hutawa ma zai fara da na sani ba karamin da na sani. To shi kenan masu karin da saurare kuna ji da yadda abubuwan nan ne ke kayawa shi yana ganin cewa wannan da yiwuwar fai za ta fashe fiye da tunani kuma har yana cewa akwai da na sani da wanda ba sa mining din fai za su ku ci gaba da biyan domin ganin yadda za ta kasance. Muna godiya. Da farko malam za mu so mu san sunanka. Okay, to da farko dai sunana Ahmad amma an fi sani na da Dadi Gawa Pioneers. Ina cikin kana daga cikin masu yin fai kenan. Yawwa wannan haka yake. Shin to kana ganin maganar da ake ta cewa fai za ta fashe akwai yiwuwar haka ko kuma akwai raɗaɗin irin zana jama'a? Yo ai mutane ne suke ta wani hauka da wani waye amma shi fai ai gaskiya ne kuma fai ba wai fashewa zai ba bindiga zai wa duk wani wanda ya san ciwon kansa amma ga wanda bai san ciwon kansa ba to kuma daga baya zai yi dana sani ina mai tabbatar maka da haka kuma ina mai tabbatar maka da cewa na yi wa duk wani ɗan ƙasa ta albishir da cewa muddin fai ta yi bindiga to ina mai tabbatar maka da duk wani ɗan Najeriya ya iya da albashi na tsawon shekara 5 insha Allah. What? Wannan alƙawari kenan kai? Wannan nayi alƙawari. Yanzu kana ganin akwai yiwuwar da na sani ga waɗanda ba sa mani kenan? Gaskiya akwai da na sani babba ba dan ina mai tabbatar maka da cewa mutane da dama sai sun ciji yatsa saboda wallahi fai ina mai tabbatar maka da cewa nan gaba kaɗan mutane za su ji ba daɗi wasu kuma za su ji daɗi kamar mu dai kenan kai kanka insha Allah zan sai ma mota kamar ta miliyan 500. Muna godiya sosai a madadin Autan BBC TV muna godiya sosai. To masu kallon mu da saurare kuna ganin yadda ta kaya shi wannan bawan Allah wata ha alƙawari yawa Autan BBC Online TV kan cewa zai ba su mota da kuma wasu ɗauke musu nauyi haka wanda suka shafi harkar rayuwa da yau da kullum. Ku ci gaba da sauraron mu domin ganin yadda abubuwan za su kaya muna godiya sosai. Sunana Abdullahi Lawa. Okay, ina fatan kana dauke da labarin cewa fai za ta fashe za ta bindiga shin akwai yiwuwar haka ko kuma kawai raɗe na jama'a da ke abin nan? Gaskiya ne kamar yadda ake faɗa insha Allah mu da muke mining din fai da muka san muhimmancin sa in Allah ya yarda muna sare za mu amfana da shi. Gaskiya ne. To yanzu me zaka ce game da waɗanda su ba sa ma mining din gabaki daya wanda da na sani kake tunanin za su iya yi ko kuma wani cizai yatsa da za su iya yi dangane da rashin mining din fai da suke? To gaskiya sai dai in ba su shawara tunda ka san abin da mutum bai sani ba to yana da kyau a ba shi shawara gaskiya abu ne na alheri wanda in Allah ya yarda nan gaba za a mora shi dai gaskiya fa yana buƙatar haƙuri don baka da haƙuri ma kan ma ka soma abu ne wanda nan gaba zai amfani al'umma don haka muna sa ran Allah ya yarda nan gaba zai yi darajar da kowa zai yi dariya kuma duk wanda zai yi mining din fai to insha Allah bai makara ba ya shigo yanzu ko yanzu ya shigo zai fara kuma zai samu daidai bakin gwargwado. Duba da yanayin yadda kake karfafa mutane gwiwa kan cewar fai din zai fashe da gaske shin kana da wani yaƙini ne ko kuma a wasu alamomi da suka nuna maka cewa tabbas fai din zai fashe? Alhamdulillah tun da gaskiya kusan tun 2019 na fara harkar cryptocurrency to kaga kuwa mutumin da yake harkar cryptocurrency duk tsare-tsaren da suke kai mun riga mun san su abu ne wanda insha Allah wanda project ka duba shi kaga mai kyau ne to insha Allah za ka zuba kuɗinka ma ka ajiye kuɗinka a ciki
har ta zo riba ta samu a samu. Shi kuma wannan tsarin da suka zo da shi kaga na kyauta ne, ba sisin ka zaka sa ba, kawai yar data ce zaka bude kai kilikin sai ka ci gaba da mining. To insha Allah muna sa rai, insha Allah abu ne wanda zai amfani al'umma yanda ya kamata. Duba da ganin ai abin nan ba a sa ko sisi ba ko duka kasa ba kowa ne ba, wasu da sun al'umma suke ganin kamar aikin banza ne ko bata lokaci, wasu ma suna ganin kamar wata game ce kasashen waje suka kirkira domin gano adadin matasan da ke da zaman banza da wani abu haka. Na wannan kuskure ne gaskiya, saboda dai ka san wanda ya kirkiri project din ya fito daga Stanford University. Kaga university ce mai girma wanda ba yanda za a yi mutumin da ya fito daga wannan ya zo ya kirkiri wani project na ƙarya, ba zai yiwu ba gaskiya, saboda makaranta ce babba wadda ta shahara a duniya. To don haka mu muna sa rai, muna da yakinin Allah yarda ba abu ne wannan yaudara ba. To wani irin alkawari za ka yi wa al'ummar Najeriya domin ganin cewa su ma sun sarara sun shakata da wannan alheri idan ya fashe na fai kenan? Alhamdulillah gaskiya muna da mabukata yanda ya kamata, kuma insha Allah muna nan da burin cewa Allah yarda, in dai Allah ya taimaka abin ya zo da daraja yanda ya kamata lokacin da za a bude open network, to insha Allah za mu amfanar da al'ummar ƙasar mu gaba ɗaya, musamman al'ummar musulmi da suke cikin wani hali. To insha Allah za mu taimaka yanda ya kamata. To muna godiya sosai, Allah ya saka ya kari. Mun gudu wannan gudunmawa da ka bayar dangane da maganganu akan fai. Muna godiya masu saurare, kamar yadda kuke gani dai har yanzu muna ci gaba da tattaunawa da waɗanda suke manan din fai kenan domin ganin yadda za ta kaya, ku gaba da bibiyan mu akan tashar mai suna Autan BBC Online TV. Muna godiya. Masha Allah, madalla. Mun gode da kallon tashar Autan BBC Online TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.